A wace ƙasa ce idan aka kawo nepa babba da yaro tsoho da tsohuwa za ka ji suna ihu nepa? Wace ƙasa ce mutanenta suke ƙirga kuɗi bayan sun yi withdrawing daga ATM machine? Wace ƙasa ce ake ce ma yaya uncle a maimakon brother idan kuma mace ce a ce mata auntie a maimakon sister? Wai wace ƙasa ce idan ka tambayi mutanenta kafin su baka amsa kai ma sai sun tambaye ka? Wai wace ƙasa ce idan ta kama sukan yi rawa da taken ƙasarsu a maimakon tsayuwar girmamawa? Saurayin ji wani ya ce Nigeria. Happy independent Nigeria. No matter how bad our leaders are, Nigerian is always in our blood. I'm proud of being a Nigerian. We are Nigerians. I love Nigerian and I salute Nigeria.